Ni dai bari na je na soyo na fulawa ta. Za ki ci na yi da ke? A'a, ina. To sai. A cici. Na yadda. Sake kuma bari ta gama sai ki shiga. Ke da dama na gama shinkafa ma ba miki kawai sai ki tashi ki kawo mai. Ke me yasa ba za ki dafa daidai iya cikin ki ba? Ke ma me yasa ba za ki dafa daidai iya cikin ki ba yanda za ki cinye? Ka ji munafuka saboda kin lashe ko? Mu kuma mun rage. To, sannu ustaziya, an ji. Haba sweetheart, na ce maka fa 10,000 ne kuɗin an kunna jibi abin da ka bani fa. Fi sabilillahi me zai yi da wannan kuɗin? Dalla ya mishi. Bani kuɗi na. Ni an ga miki mutum bani kuɗi na zallata. Bani. Ya kina lallaba ke ko an ga miki duk abin da ke da kawanki ban ji bane. Ko kin dauke ni ban san me nake yi bane. ALMUBAZZARATI ALMUBAZZARATI ALMUBAZZARATI